ba ma son mu yi losing line. Sai wallahi zo ka kalli script din nan abin da ya nuna mana babanka ta aike ka ɗibo ruwa ka ki zuwa shine za a nuna maka ishara. Za mu je za ka sa hannunka a cikin famfon nan. Za a datse su. Ya'yan yatsu biyu sun fita. Ka yi haƙuri mana da kuka sai an sha wahala. In yatsu biyu suna fita kot an tashi. Shikenan da kuka ta ishara ce Allah ya nuna. Je ka datse wannan. Daga karka mana ishara ce. Daga za ka sa a nan gurin. Kebi za ka daga wannan abun. Ka datse su da ƙarfi ya'yan yatsunka guda biyu sun fita. A'a, script ne ya nuna. Dole haka zamu abinda script ya nuna kuma dole da shi zamu yi amfani. Ba ma so mai losing line. Oya. Sa kawai mu jini muke so kawai mu ga malale wajen shikenan. Kai kawai nan zaka sa hannunka shikenan sa. Yana gafur. Za fa ka mana asarar losing line fa. A cikin lokan nan zaka sa hannunka. Buga mana da ƙarfi yan yatsun sa biyu su fita. Zan fa canja wani fa in ba za ka yi ba kafa kamar losing line fa. Gidan na gaji ka san daɗe dan Allah in yatsun biyu su fita ni tafiya ta. To director ka samu mutum. Ga shi ne ramin nan ai ba sai nuna ba ramin nan kawai zaka sa. Uban wasa ka zare. Za ku mi losing line da Allah. Wallahi ba zan iya ba. Ai ku ka sa mun canja wannan daukan gaba ki daya. Canja. Wannan aiki ne aikin gaba. Kaga zo ka ji man.